mutum fata bace ba. Duniya ba gidan zama bace ba. Ita ne duniya ba mutum fata bace ba. Mu kiyaye ba gidan zama bace ba. Mu kula dai mu kula ba mutum fata bace ba. Mu kiyaye aba ladinku fi sabidillahi wai kina maran gwadin nan da nace ki kuwa kina gani fa fi sabidillahi har yanzu ban ji wani ya ce ga naira kaza ba an aje fi sabidillahi wai ma kina yin abin da na saki kuwa. Haba baba ta ya za ka ce in dinga rangwada bayan ni ban da saurayi kuma ka ce in yi rangwada gaskiya ni ba zan iya ba. Sabidillahi ha kudi na je na kashe fa saboda ki dinga rangwadan nan na je kasuwar masu kudi je na siyo miki kaya masu kyau masu tsada fi sabidillahi kuma ki ce ba za ki ba. Haba baba dan Allah dan annabi wannan wani irin abu ne to ko da yaushe ne za a dinga samun kuɗi? A'a in ba a samu kuɗi ko yaushe ba sai yaushe ne za a samu. Ha? Ni dai gaskiya baba ka daina irin wannan abun ai kasuwa ta Allah ce ko? A'a ban da wannan. A'a to gaskiya ne. Kuɗi na sa na kashe kuɗi saboda ki dinga rangwadan nan. Fi sabidillahi har kayan kwalliya na je na siyo miki a inda masu kuɗi suke siyowa. Ko ni Allah ma zai sa ma wani ma mai kuɗin ya hubda ki. Wallahi ina daga zaune kuɗi su rinka zuwa ma ba wai sai ma na fito bara ba. Ha? Da Allah ki rinka yin abin da ya kamata. Ka sani dai ai ban da saurayi. In kai ne saurayin kuma sai in ji. A da Allah ki rinka yi. Amma in dai kina yin abin da na ce. Wallahi ni dai ba zan iya ba. A'a. Da sake. A'a wallahi ni dai ba zan iya ba. Dan Allah ki rinka yin irin wannan abun. Duniya ba mutum fata bace ba. Mu kiyaye ba gidan zama bace ba. Mu kula dai mu kula ba mutum fata bace ba. Mu kiyaye gidan zama bace ba. Mu kula dai mu kula ba mutum fata bace ba. Ita ne duniyar ga gidan zama bace ba. Ka samu mukami ka sauna kala. Sai miki abinci mai daɗi ko? Ai wato ina gaya miki na ganki tsaleliyar budurwa ga diri ga komai sannan kina tafiya kina ton wannan me sandan nan. Baba ka ji abin da yake. Wani dan banza ne yake magana? Ni ne nake magana na zo bi da yarka ne. Da mota ya zo? A'a. Da mashin ya zo? A'a. A'a. A ya yake? Wallahi baba gashi nan kazami bai ma tsafta kalli shi wai. Kuma ya zo bi dar yata? Matsana baje dan banza.